innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunda naji an ce an sayo da Jeffrey Epstein mayafin da ake rufe Ka'aba ya je ya fasikanci da shi fa, nace wallahi sai na yi magana akan shi. Mayafin Ka'aba da rubutun Alkur'ani da komai a cikin shi aka sayar masa domin ya fasikanci da shi. Tambayar farko da zan fara amsa muku shine shin wane ne Jeffrey Epstein? Jeffrey Epstein kasaitaccen fasiki ne kuma abokin Donald Trump. Anan kuna ganin wata shirye da Donald Trump a waje daya. Mahaukacin mai kuɗi ne kuma babban fasiki ne. Domin ba so ɗaya ba so biyu ba kotu ta sha kama shi da laifin yi wa yara 'yan ƙasar shekara 10, 14, 13 fa fyaɗe. Kuma Allah ne a sin shi to aka buɗe file ɗin shi a inda aka gano su Donald Trump a ciki. Manya-manyan celebrities ciki har da Elon Musk mai wanda ya fi kwa kuɗi a duniya mai kamfanin Twitter. Kamar da na gaya muku kasataccen mai kuɗi. An haife shi a 1959 to a shekarar 2005-2008 fa kotu ta kama shi da laifin yi wa yara fyaɗe a inda aka tura shi prison har wata 13. To matsalar shine shi wannan Jeffrey Epstein inda ake magana akan shi fa iya da harƙalla da manya-manyan mutane a ƙasashe daban-daban manya-manyan masu kuɗi. Ciki kamar da na gaya muku Donald Trump, Elon Musk da su Michael Jackson. To a shekarar 2019 kotu ta ƙara kama shi da laifin yi wa yara fyaɗe aka kulle shi a prison. To anan ne aka yanke masa hukuncin shekara 20 a gidan yari saboda an kama shi da laifuffuka. To na gaya muku ban mai kuɗi ne kuma yana da connection da yawa. To bacin ya ɗan yi watanni a prison fa 10 ga watan August 2019 fa sai aka zanci gawar shi an sakale ta a cikin prison wanda kai tsaye mutanen gari suka ce fa ganin an kama shi ne kada ya tona manyan da yake alaka da su asiri fa shine aka kashe shi. Har yanzu ba san dalilin da yasa ya mutu ba amma dai kai an ga an rataye shi a cikin prison din. To ya mutu ya baya da kurasan da aka kulle shi kafin a kashe shi fa mutanen da ya ciwo zarafi suna ta zuwa court suna kawo ƙara suna kamar da aka yi dai request din PD Puff Daddy. Tunda yana da arziki wasu daga yana za a ba su compensation